Eh, la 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 la. Gadara. Rayuwa mai laifi mu ringa yi masa lamuni. Babu kyau yin gadara. Babu kyau yin gadara. Girman kai bai da riba. Gadara, gadara, gadara. Komai zami sai mu duba. Gadara, gadara, gadara. In mun ki mutunci mu duba. Gadara, gadara, gadara. Wataran tsautsayi za mu fada. Gadara, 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 gadara. Gadara ga mai hali ne, gadara ga mai dukiya ne, gadara ga mai karfi ne, gadara. Shikenan? Ke, fita. Ban gane in fita. Fitar ce! Kana nufin ban masa ba? Baki ba, baki kai ba, baki isa ba, ba za ki kai ba. Get out! Gadara, gadara, gadara. Sadam! Baki ba, baki ya kai ba. Kai wasu aka? Get out! Wata kai da ne mana ya asara biyu ba. Ke kakanki ta yanka saka a kwasa ko? A kai wa mashi. Gadara ga mai hali ne, gadara ga mai dukiya ne, gadara ga mai karfi ne, gadara. Yaya? Amma dai ka ya kamata mu je baje da yariyar nan ko? Ba zan ji ba saboda ban san mace ta dace da abokina ba. Kar ka damu da wannan. Mu je kawai. Ni na damu. Bai kamata a ce an rasa macen da muka je a haka sai ta raina mu. Babu macen da take ajinka. Amma kai me ka dauki mata ne? Kamar kwallo a filin kwallon ɗan kwallo.
ya buga ta inda yake so a lokacin da yake so. Haka na ɗauki mace buga ta lokacin da nake so a inda nake so. Saboda haka suke bukata. Abokina mata sun wuce haka. Abubuwa da yawa suna wucewa su zama marasa ruwa. Tafaffiyar shinkafa idan ta kwana lalacewa da Yanzu dai ya magana ba da la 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 gadara rayuwa kuma waye ya kuma da lokaci. Wai ba a ji me na ce ba ne? A bani time da Allah, bani da lokacin da Allah. girman kai bai da riba gadara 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 komai zami sai mu duba gadara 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 in mun ki mutunci mu duba gadara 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 wataran tsautsayi za mu fada Ina ji. Haba dan Allah da ya saurare kada su ce ku waya. Tsaya. Haba Kamal. Ka sa na tara mutane, kowa ya zo ya zauna ana jiran ka. Kai fa ka bani time din baddan nan kace mu karfe 7:30. Duk manyan mutane na tara ka. Yanayin da baki so ko? Gaske kina ina? Ban samu damar zuwa ba a yanzu ne. Haba Kamal. Yaushe ka zama mai faɗa da warwarewa? Yanzu ya kake so na yi? Gashi nan ni yanzu na fito ba wanda ya san na fito. Saboda ɓacin ran da ka samu. Kowa yana jira ka kai baka. Kawai ni ba na son magana Kamal, kawai ka zo kai nake jira. Oke, ni ina bakin hanya ne da bawa. Kawai ka zo kai nake jira. Gani nan. Ai kware da kika mun haka, wallahi kin mun daidai. Ya ce mun gashi. la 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 Suna, biki anan ne. Mutane suna sun tare suna ta jiran ki. Kai ake ta jira tun sauki. Ku yi haƙuri. Ya ce mun gashi nan zuwa. Dan Allah dan annabi ki zo mu shiga ciki. In yazo sai Salima. Ya haƙuri ya faɗa. Dai ya haƙuri ya ce gashi nan zuwa. Kin ga mu shiga kawai ciki. In yazo ya same mu a ciki. Har ya ji. Wallahi mutane ki kadai suke ta jira a cikin sauki. gadara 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 Sorry Kamal. Kaga na dame ka sai ka zo ko? Kawai ina so ka zo ne in ganka in ji daɗi. To gashi na zo. Na ji daɗi sosai. Ni ko ban ji. Saboda kin tilasta ni yin abu a lokacin da ban so ba. Ya kamata na baki da dangi. Sofi, an faɗa wace ce me aka yi. An faɗa musu complete rayuwar ta kai darajar time ina ne. Balle rana ɗaya a ciki.
idan kika sake kika sake kira ni wallahi sai na sa an canza miki kamanni. Ajiya Balaraba Jimaita, mahaifiyar da mata sanka. Me da muka da wannan? Nothing. I just feel like I should let you know. Amma ka san da me ake gane uwa tana son ɗanta? Kulawa, tarairaya, tausayi, uwa uba, sadaukarwa. Amma abin mamaki uwarka ta kasa ko ɗaya daga ciki saboda gadara ta take tattare da ita. Na ba ta dama ta turo lauyanka ya zo yi magana a tura kesin kotu. Kaga daga nan kaga bayanan da muka yi amfani da su muka tattara su za a yi amfani a fitar da kai ko a ba da belinka. Amma ka san me matsalar? Gadarar da ke tattare da ita sun hana ta sadaukarwa saboda ɗanta. Ba tausayin ɗanta, ba sadaukarwa, ba wata kulawa da ta nuna matan da aka kawo kana a matsayin ka kare sa. Me kake bukata? Kawai ka amsa. Kai kaga ka taimake ni ka taimake mu. Kaga ai dole a kai kotu. Aka je kotu kuma kaga ai dole ta zo ta sauke gadara da ke kanta. Ga waya. Ka kira ta. Ba sai ka damu da rike lambar ta ba. Ka duba Hajiya Balaraba Gadara. Ya aka yi ne karan ɗan sanda? Ba shi ba ne. Kamal? Kamal, I'm sorry. Ka yi haƙuri, ka ƙara haƙuri kaɗan. Please Kamal, ban taɓa jin kukanka ba, kar ka yi kuka don Allah. Tun da ka taso tun kana yaro ban taɓa ganin kukanka ba. No Kamal, no Kamal. Ba zai yiwu ba wallahi. Kotu? Ɗana kuma? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Mai laifi mu ringa yi masa lamuni, babu kyau yin gada. Ba da kai ba. Ban kama ya kare da ni, ballanta haka Abdullahi. Gadara, girman kai. Kamar ka yi haƙuri. Ga nan zuwa domin ba zan jure rashin mutuncin da ake maka ba. Zami sai mu duba. Gadara, in mun ki mutunci mu duba. Gadara, wataran tsautsayi za mu faɗa. Ina kuma mamu za ta ji daɗin wayar ta tafi da sauri. Ya kamata in je kuwa? Hakan yana nufin ban cika Hajiya Balaraba ba ke. Kuma a ranar da zaki zo neman taimako da alfarma sai na sa 'yan jaridu sun zo sun ɗauke ki na watsa kowa ya ganki. Hakan yana nufin in ji a cikin mutunci ko
kowa ya raina sunana? Siyasar da nake so na fito a nan gaba ta zama min a banza kenan? Ba zai yiwu ba domin yin hakan wulaƙanta kai ne. Girman kai bai da riba. Gadara, gadara, gadara. Komai zami sai mu duba. Gadara, gadara, gadara. In mun ƙi mutunci mu duba. Gadara, gadara, gadara. Wataran tsautsayi za mu faɗa. Wulaƙantar da kai har ya kai halin da yaya Kamal ke ciki yana ta inda yake rayuwa inda bai saba ba. Rayuwa kan zo ma kowa da ƙalubale a lokacin da bai yi zato ba. Ina so Kamal ya ɗauki wannan ƙalubale a matsayin ƙaddarar da rayuwa ya zo masa da shi. Rayuwa ko kuma ke? Ya abin da kina da damar da zaki iya kau da shi a kowane lokaci, amma kina ƙoƙarin saboda ki samu wani dama a idon duniya? Saki gane ba ne Maryam, a irin wayannan damammaki akan bar mata da yawa a baya, harkoki da yawa ba sa shiga, kamar harkan siyasa, kasuwanci, abubuwa da yawa akan bar mata a baya. Wannan shine sirrina. Sirrinki? Ɗaukaka? Jajircewa? Dukkansu ba domin mu kike yi ba? Bari ki ƙara, shi yasa wannan baran bari hanyarsu ta ruguje ba. Idan to domin mu kike yi, kina yi wa yaya Kamal muguntar baɗi ba rai. Yaya Kamal yana tun yana kwana inda ba fanka, sai sauro, sai wari da tashin hankali. Mai laifi mu ringa yi masa lamuni, babu kyau yin gadara. Babu kyau yin gadara. Girman kai bai da riba. Gadara, gadara, gadara. Komai zami sai mu duba. Gadara, gadara, gadara. In mun ƙi mutunci mu duba. Gadara, gadara, gadara. Wataran tsautsayi za mu faɗa. Kamal, kai haƙuri. Ƙara haƙuri, bai kamata in barka cikin wannan ƙangin ba. Amma ina so ka sani ina son ka. Akwai gyaran ɗaki? Sai za ki yi domin yau zan yi baki. A gyara shi da kefa. Yawa, Mom, a duk duniyar ne mai kyau su. Please ka ci abinci yaya. Yau kuma yan rigimar ne suka taso? Na san zai shi ne. Wannan ci. Daga yin magana ya taso musu. Saboda kina kishin kin san zan ce na fi son shi da kan komai a duniya? Kada wata rana ki ɗauka ranki zai wulaƙanta. Kar ka ɗauki hakan a ranka. Ba zan taɓa bari ka wahala ba. Ina da ke zan taɓa wahala ba. Kamal ka yi magana.
tabbatar maka da haka. Ka ƙara haƙuri kaɗan. Gaskiya kamar ya shan wuya musu. Ya kamata kowa ya sani ba wuri ne da rayuwa ta taɓa kai shi ba ko da ziyara ne. Ni ma abin da yake tara min da hankali ke. Idan kowa zai je sai da sha wuya, to ta yaya za ku kwatanta ta da yadda shi kamar zai sha? Bai taɓa kwana a inda ba shi ne ya zaɓa ba. Bai taɓa bacci wurin da bai masa ba. Kamar bai taɓa kwanciya a lokacin da bai shirya ba. Bai taɓa kasa bacci lokacin da yake buƙatar haka ba. Kuma a wurin da yake yanzu, ba duk abin da yake so za a bashi ba. Shi ne abin da ya tada min da hankali. Ina katsina na kasa bacci, na kasa samun nutsuwa. Saboda ba na so kamar ya sha wuya. Shi yasa na zo duk abin da za a yi kawai a yi shi, ko da me zai faru. Kai, suwaye? Kai. Oke, kalaman ma da ya kamata ka fara gaya mana kenan? Idan abin da ya kamata za ku ji ba daidai ba, ka faɗi duk kalamanka domin muna gani saɓanin yadda kowa ke gani. Okay? Abin da na ce shi ne, bai kamata 'yan jagaliya ƙazamai irin ku su rayu a kusa da ni ba. Wasan zai kyau. Warka da ma wawa ba gidaje. Uwa. Na ganin na cuci ɗan wani ne, mai agun wani ake ta zagi na.